Mawaƙi Naziru M. Ahmad ya fito ya faɗa wa mawaƙa gaskiya. Mawaƙin mai suna Sarkin Waƙa ya fito a shafukansa na sada zumunta inda yake cewa gaskiya ba ma kyautawa mu mawaƙa. Mawaƙin dai an san shi da faɗakarwa da nusantarwa sannan da ilmantarwa a cikin waƙoƙinsa. Kwanan nan ba da jimawa ba ya saki wata sabuwar waƙa wacce take faɗakar da al'umma akan su bi duniya a hankali. Salon jahili in rabo ya zago da kai kuma abin ya tabbata da kai rabu ne ya ce sai da kai in sai da kai kawai sai da kai in abin ya zo babu kai rabu ne ya ce babu kai in babu kai kawai babu duniya ba bai sa da kai rayuwa wucewa take kawai rayuwa ba a hankali kawai rayuwa wucewa ake kawai To ko menene dalilin mawaƙin na faɗar haka?